Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ya Annabi Muhammadu. Kai din na daban kake, komanka daban yake, rahama kake annabi, na ji ma sunanka Muhammadu. Da kai na fara ilahi Allah wahidu, izini na bida ina so a yau in waƙe Muhammadu. Allah dan Hamidu, ya Allah ahadu, yardar ka nake so ka yarda rabbi na waƙe Muhammadu. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ya Annabi Muhammadu. Allah sallu ala kashi falbalwa manzan duka, siraɗal mustaqim bin sa ita ce hanyar ɗaukaka. Ahalin manzo duka ka saka su ciki duka, salati babu su ba salati in ji Muhammadu. Salamu alaiki ya umma matar Aliyu Asadu, ki kaddara saduwa na ni kuma in zo da gudu. Zahara kin haddadu mai Allah da Muhammadu, sannan kuma aka baki Ali zaki gun Ahadu. Kai Nabi Muhammadu, Nabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ya Annabi Muhammadu. Salamu alaika ya rahatul arwahi Muhammadu, salamu alaika daure ka amsa ɗaha mujahidu. Ya annabi Hamidu, ya annabi Ahmadu, na tsara kalamai na ɗaha yarda na raira makadu. Kai ne nan godiya abin godewa mai godiya, ka bayar godiya kuma a baka kana yin godiya. Akwai ka yi godiya, babu ma ka yi godiya, ka ba mabukata ka ce da su ka gode Hamidu. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ya Annabi Muhammadu. Kai ne mai kyan ɗabi'ar da babu irin ka Muhammadu, na ji ko yara sallama kake musu annabi Hamidu. Shi ƙasa yake kalla in yana tafiya ku ji Ahmadu, yana ma wanda duk ya gani sallama sai Muhammadu. Kai annabi Muhammadu, Nabi Muhammadu, Nabi Muhammadu, ya Nabi Muhammadu. Shi annabi baya yin dariya sai dai in murmushi, baya kuma nuna biko tsakanin shi da al'ummar shi, kuma baya jayayya baya nuna isa annabi shi, baya hassada ko kullata. Kai annabi Muhammadu. Shi baya yin abin da duk babu ruwansa bari yake, baya yankewa wani maganar sama aiki haka yake, yana magana cikin hikima dan shi na daban yake, kuma gashi yana da kunya ma'aiki manzo Hamidu. Kai Nabi Muhammadu, a'a Nabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ya Annabi Muhammadu. Shi ɗaha yana zama a cikin talakawa annabi, kuma ɗaha yana ciyar da miskinai abinci bi-da-bi, yana hannu da tallaka da mai kuɗi shi annabi, kuma shi baya wulaƙanta duk talaka ku ji Ahmadu.
yayin cin abinci gabansa yake ci annabi, kuma baya haddama shi Muhammadu mai kyan ladabi. Shi baya cin abinci da zafi tabbas annabi, da hannun dama yake cin abinci ɗaha Muhammadu. Kai! A'a! Ya annabu nan nake so na sa aya ya Ahmadu, dan Allah baitukan da na yo maka amsa min nidu. Sanadin suka min abin da ban taba zato ba Muhammadu, dan Allah kar a kyale ni da kai na Ahmadu Hamidu. Annabi Muhammadu, ya annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, ya annabi Muhammadu. Kafin na tsaya ina da roƙo a gare ka Muhammadu, ka ƙara tsaya mashak zazzaki a cikin lamarin sadu. Dan Allah Ahmadu, ya ɗaha Muhammadu, sai wanda ya yo yabam imam yaran baba na Hamidu. Annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, ya annabi Muhammadu.